Kai bani tambari na rera kasidar Aisha, mai da giwar mata Aisha, kan hali da nagarta Aisha, lashi ba ta da keta Aisha, farin jini ya zumata Aisha, mai taimako ga makwabta Aisha, bata da halin wauta Aisha, tarbiyya da zumunta Aisha, bata da nuna tsarai Aisha, lashi ta san Allah kai humaira ta san Allah Aisha, ta san manzan Allah Aisha, ko mun sauka a hanya Aisha, ta dora mu a saiti Aisha, halin ta kwai islama Aisha, wancan ma shaida ne Aisha, ga producer shaida ne Aisha, bakuri ma shaida ne Aisha, Ahmad ma shaida ne balle ni ma'anan na gane kai amanar ciyaman rara Aisha, a daɗe ai lastin ba hadumin ka sai na furta Aisha, karba gaya ɗan amana Aisha, mai taimako ba shautin ka al'uwa no losing Aisha, ni ba abun a kula ba Aisha, ba abun a yaba ba ni ba mutum da za a kula ba Aisha, ba da kyawun kallo ba Aisha, ganni dan kyan halin ku Aisha, da tausayi la shakka Aisha, mai da ku ne waka Aisha, Aisha ku ne naira Aisha, mai da ku ne sutura Aisha ku ne house mai da ku ne mota ƙwaryar munafiki dan iska balle mahasadi mai tsani to shamsi na ku bi kyan waka ne kyan halin ku sai na furta kyautuka gidan marayu sun samu har gidan kaso kin basu masallatai kun girka ko a daɗe na ce ai lastin kowa ya zo ya zamto naku amma face komai bato yanzu nan ma zan fara ta Allah ya ja da ranke gwanata, Allah ya kara nisan kwana. Hatta ta Aisha ta humaira, mun yaba da kyan halin yar baiwa. Allah ya ja da ranki gwanata Allah ya kara nisan kwana ta ci Aisha tu mai ramin yaba da kyan halin yar baiwa Allah ya ja da ranke gwanar mu, Allah ya kara nisan kwana. Hatta ta Aisha ta gwanar mu, mun yaba da kyan halin san kowa. Allah ya ja da ranki gwanata Allah ya kara nisan kwana. Hatta ta Aisha ta humaira. min yaba da kyan halin yar baiwa sarki wallazi mai iko yarje na saka baitoci Aisha. da ni shigo lamarina a kullum na daina yin kunci tsira amincika da salati ka yo ga shugaba na larabci hai sa'adi har sahabbai Allah sanyo da gimbiyar mata Aisha. Lawi su kalmar mata kullum kina ta burin yin tambarin ki makiya su ce kai tona Aisha. shirin gana Yosef ko da za su karkade buzuna Aisha. wani fatilas ne mai kyawun gani dan garzana Aisha. mai da alhairi ce tilas da iyo shela da Aisha. kyawun halinta mai koyi sako yana zuwa sakon alkhairi muna ta godewa iyaye na yara na miki fatan alkhairi addu'a ta uwa kin dau nauyi na marayu kin dau nauyin masu iyaye ma mai arziki da dankon arziki wallahi baki yin fama addu'ar mu ba za ta yi kasa ba tilas na kai ta babban bango ciyaman ka huti rarara Aisha. sai da jinkan al'umma
ga shugaban kasar mawaka idan ya so ya maka biza ko ya yi ma gida har da mota ta hawa ka